Masu kallon mu assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan zaure na rumbun dariya. Yau ma ga mu cip mun cika zauren domin wato mu shakata da ku masu kallon namu. Kuma ina tare da yi wa'annan mutanen Salisu Umar Durmin iya da Abdullahi Baba Dantsi. Assalamu alaikum, ina gaishe ka. Wai salamu alaikum. Kuma kana gaishe ni ai ba magana ne ma tukuna. ai ba za ka gayar ba. Ba ni za ka gayar ba. Ai jinjina ce nake. To ka an ce maka kai magana ne? Jinjina ce. Ina zuwa. An ce kai magana ne. Aka yi magana nake magana. Tunda kai ne a kuma. To ka tuno min kenan da wannan labarin kenan ina ga zan fara da shi zan fara. Ka san a zamanin zamanai. Tun zamanin zamana. Shikenan an yayin zuwa sinima. To. An yi yayin zuwa sinima. garin. To, shi wannan wani garinmu ne. Shikenan suka tafi sinima za a je a yi kallo. An zauna aka yi ana faɗa ku sinima. To haka ake cewa Iyayen mu shikenan ne sinima ba. sinima ba Sinima. To shi yana zaune a kujerarsa ga gida ya dinki. Ka san idan sinima ta cika wasu a tsaye suke. Wasu a zaune, ƙasa ta cika sama ta cika. Sai tashi. Ya raga ya je ban ɗaki ya fitsari da kawai sai zai da wani ya zauna mai aka kujera. Ya ce bawa Allah nan fa guri na ne. Ya ce wajenka kai nan gidan hadda akwai wani wanda yake da wani waje ma ba ka saka ba. Ya ce yan uwa ba ni tashi ya ce a bala shi ya tashi je fitsari da dawo ai. To wallahi ba za ta tashi ba ai kuɗi ka biya kuɗi na biya. Kawai yaron sai ya zauna akan cinyarsa. Cinye wancan wanda ya zauna mai. Ne da ke ne. Ci gaba da kallo shi kuma ya hankada shi kuma da ya zauna sai faɗa ya rikici. To ka san a cikin sinima ana faɗa. Lamarin lalacewa ake. Gaba ɗaya. Kashe ma kallon sai tashi. Ko ƴan unguwa ma sun haɗu. Yawwa. Saboda ai faɗa ake ana kawo naushi. In aka samu wani shi ya shiga shi ma. To shi wani iya zaune a gefe yana abin an ka duka aka kintsa ba. Haka in ya da shi ma zai kintsa wannan. Kwarai da gaske. Sai guri rikice to ashe wani ɗan sanda yana kallon wannan yaron wanda ya zo ya fara zama kan cinyar mutane. Ya tura mutane sai tar da kama shi sa mai ankwa. Kai ka haddasa faɗan nan dan kai ka fara naushin nan kaza ka to ya zaka samu ankwa ya ce an sama to mu je police station sai ciwo kugun yaro suka fita da shi dama shi tana mana faɗa suka taho da shi suka je police station yaron nan ba shi da ko kwabo a jikin sai naira 10 aka zo 'yan sanda aka yi caji shi aka ce to ya zauna a bayan kanta suka gama naira 10 ce a cikin wallet ɗinsa aka aje aka ce fa yaro shuru sai ce kaga mutanen nan ban kwaci kaina ba gaskiya zan iya kwana a wurin nan kuma ba ta min kyau ba haka yake jin kaɗan kawai sai fara Mun asama ke. suka ce yaya ya ce ya da haka ya nuna waya suka ce wa za a kirawo wa za a kira maka ya ce kawai za ka yi kiransa ya ce aka rike shi aka fito da shi yana kaje haka kaje dan nawa Sai ka je dai ka samu dan lamun. kaje haka yi da wayar gani zan mutu ina police station suka ce kaka faɗi sunan gurin ba dai ka faɗa ba kashe za ka iya zuwa ya ce suka ce to kama hanya ya fito har ya bata kalmunsa ba aka yi ta kalmunsa aka bashi ya je tsallaka ciki kawai sai kama hanya ce na gaba Masarahi. yana hanya zai dawo kawai sai ga ɗan sanin da ya kashi ya dawo shi kuma ya kasu kaɗi ne ce kai ka fito ya ce ai saboda kai da fito ya yi haka ɗan sanda ya haka ya kuma haka sai ɗan sanda ya cikin unguwa ta gudu shi kuma sai ya bi shi ya ce ku tare mun shi ɓarawo da kayan 'yan sanda Ai shi ne. Yawwa ba zai taru ba. Ai ba zai taru ba. Zai sa a lallasa shi. Ok da kayan 'yan sandan Kana ji a barayi ne? wancan labarin da Baba Dantse ya tuno ya tuno min da kace shi. barawo da kayan 'yan sanda. mutane suke mamaki Shi okay. shi wannan kasan an ce aku tana daraja a Maka. To. In an tafi da ita Maka tana yin daraja. Saboda haka sai shi wannan mutum sai aku yi tafi da ita Saudiya. Da ya jefa da aku juyin duniya aku ta magana ta ƙi a Maka. Gashi an karkato ta mai kyau ce irin wacce ake so amma ta ƙi magana. Haka ya da aku. Haka ya da ita. Ya ce duk wanda ya gamu da shi ya muka ga an da ya shi ya riga ya yi lissafi. Zai karɓi kuɗi. Ɓacin rai
ya zo ya shiga da aku gida kenan kawai sai ya rataye ta, ina rataya sai ya fita ko me zai siyo, ina dawowa shikenan kawai sai ya ji akunta na akai in magana naki akai in magana naki kin janyo asara akai in magana naki dama duk wanda ya gamu da shi a hanya sai wallahi akai ta magana ta ki to shi wannan ai sai kawai aku ta rike wannan akai in magana naki akai in magana naki yace to insha Allah yau da muzuru za ku kwana a cikin wannan keji ya cinye ta ya cinye ta. To alai shehu kai labarin mai sanda ji bakin yaraba suka ce mai sanda ne olopa ba olopa to wato shi wannan police shi kansa rabo ya je yi shi sa kaga wannan taba to garin rabo ne ko kara aka zuba ba shi yasa in za ka raban karfafa ka san raban fada ilimi ne idan aka taso in ɗaya kafa ɗaya to ku kokari ku bashi ya rama tukun kafin ku raba yawa ko ya za a yi ya fara shi ma ya dan jefa hannunsa ya dira kan wancan to yawa sosai arba to anan fada zai mutu 1-1 kenan amma in aka yi 1-0 to abin bashi da daɗi yawa kuka raba ba zai ba shi yasa kake ganin fadan yana kin mutuwa in an kaye to a samu a juye ko masu rabayin kuka zo ku kama na saman kayya to sai ku juya shi ma wannan sai hau kan to in aka raba to shikenan an kaya ya juye yauwa hikima ce raban fada to kai wannan mai sanda ka zo a kayan sarki gashi kuma an kwanta da ma irin boxing ne na haka to yauwa ana iya ganin cewa dan faffam ne dan yauwa to kwance akai sosai kai dan sanda ka shiga tsakiya ana kayya kai yana hakan nan ba kwa gani ko okay ku ci gaba da fadan sai ya gyara hula sai ya gyara da ba kwa gani ko ga gane ko taso da wanda yi kawo da aka tokar a goshi ya haka sai dinga ganin tu sake mana kureka shi mana su baba ne alabar mana marasa ji kamar su baba ne kai da kajinka mu kwace mu cinye kace kai magana don yawa ne kowane layi muku mu kibi don musu baba. Assalamu alaikum ya 'yan uwa musulmi. Bayan Allah wata 'yar tunatarwa ce da ni a matsayina na musulmi ya kamata yadda zan wuce lagar wannan magana. Haba dan uwa musulmi ga ka saurayi matashi ka zo kai shiga irin wannan ta 'ya'ya mata wanda kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya hana mu shiga irin ta 'ya'ya mata. Yanzu kai kuma bawan Allah ga kai da girman ka babba da kai ka zo kai shiga da wannan riga mara dogayen hannu yanzu an kira sallah ya za ka yi kai kuma bawan Allah ka dube ka ka zo ka tara su wani ba tsakke kanka su ma kai ba tsuntsu ba haba ban Allah ke kuma ga kina ƴa mace kina zuba cikin balgakin zuwa ya kamata mu dinga gyara rayuwar nan saboda mu san lokacin da mu tafi jama'a a dinga gyara dan Allah Allahu akbar assalamu alaikum dan uwar ka mu zaka mawazi mu zaka mawazi wallahi babu komai daga ni shali wallahi babu guzuri babu komai wallahi bayan Allah ku ya ce ke dakata mana kureka ga mana kai kowa aje abin da ke hannun shi ba ka san sunan wayan nan ba me sunanta wannan ita ce alkatela ba ku taba jin labarin ta wani kai ƙarya kake wannan sunanta Samson ƙarya kake kai ƙaramin mashayi kai kuma na shiru mana kai ƙaramin mashayi ne wannan atana ban san ko ta zo na ja ba in ka ji yunwa ka gane kana danna wasu lambobi ka jona cajin point a wacin ka dai ka kul ka koshi ƙarya kake ya ce mana wallahi kai ƙaramin mashayi karka fa mai na kwanciya a jikina ni dan kai mana sai babba barkan ku biyo da kai talahin nan baka san na hana bi ba oke to ya hakuri miss call aka samu sai same shi kai me ya faru ne caje kanka mana ma ba zuwa ta nan gurin ba a to wani caje kai me ya zafi tunda ka biyo
kai me ma wandan kaɗin nan ma na ga ya wani kumburo. Caja kanka mana. In caja kaina ni me ni ba zan iya caja kaina ba akwai matsala ne. Ba ka ji ne? Kai in na kana daga ne tashi. Mene? Bom ne ya ji sina. Ba kai ne da kuka ba ni da kuka. Na Allah na annabi. Yanzu ya zai. Wallahi sai da mama na tace kuma gashi na. Yanzu ka san me zai? Yanzu kawai abin da zai yanzu ni tunda na riga tafiya zan yi kawai. Yanzu bari in danne shi kawai kawai. Ba matsala kawai. Ba komai. Ba matsala. Ba za ka tafi ba. Ni kadai zan wuce. Ta ina ka biyo? To buta nan, buta can din. Allah ya albarka. To shi ce. Ta kawai. Muna lafiya ya kokari alhamdulillah to madalla na ce bari in kawo ma ziyara ta musamman ka san shi wannan zaure naka na'am ina son zuwa shi gaskiya ko ba komai nakan ƙaru da labarai musamman irin na da wannan gaskiya sannan nakan yi nishadi in yi dariya har ma in na koma gida ba matata labari da 'ya'ya masu yi dariya to alhamdulillah yau ma ka zo ka same ni akwai dan garwashi da nake fitowa da shi na jin dumi ba na jin dumi to yau kaga babu shi ai da dan dumi yau da dan dumi garin amma kaga yanzu shekaran jiya ai kaga kasko uku ka tarar saboda hazan da aka yi na shekaran jiya ya tayar min da hankali tunani da dinga ma jaura ce ta shige a ranar ni na fito a matsayina na liman muka zo muka nemi masallaci muka rasa saboda sanyi hazo ya lullube masallaci ba a ganin sa sai da muka gaggayyato matasa abin da ya sa muka makara kenan muka yi a ranar sallah asuba ba ta samu akan lokaci ba muka ɗebo matasa aka zo aka ɗebo tebura aka dinga saran hazo ana tara shi a gefe ana saro hazo ana kakkabo hazo ana yayo hazo muna tara shi a gefe sannan muka samu damar da muka shiga muka yi sallah kai an zambada hazo kuma da fa nayi kaki na tofar saboda tsabar sanyin da aka yi ranar kan yaje kasa ya zama kankara sai ka je kyangyararar majina ta zama kankara saboda sanyi ya zama snow da ta kasar tura irin wannan subhanallah ai shi sha'ani na ubangiji duk irin waɗannan abubuwan in ka je kar ma ka kawo wani tunani ji kawai aji ai suna nan da yawa abubuwa yanzu yaro idan na fara gaya maka irin waɗannan labaran ban dariya da labaran abubuwan mamaki da aka yi a rayuwar nan sai kaga kamar kirkira ake a faɗa kuma da an yi to ku da kuka kon biyu kun ga jiya kun ga yau saboda tsabar shekaru ko wani lokacin idan na yi tusa sai dai ka ji ta ce miladiya to kaga yaro ai irin waɗannan abubuwan duk yanzu wai baba ka yi sana'a kamar gudana kai da watan wani abu da zai baka mamaki zafin nema baya ka samu da sana'o'i da ka sani na rayuwa na yi da ƙarfi da wanda za a ɗauka a ka da wanda za a tura su a fura da wasa da biri da abubuwa iri-iri wanda nake in kai abin nan za a ga za ka yi kuɗi ba wanda ban ba amma dai har yanzu ina nan ba kuɗin arziki guda ɗaya Allah ya min na jama'a ina da jama'a ta ko ta ina Allah ya bani jama'a kaga lokacin da ina aikin tukin mota watan Malam Ali don ƙasan nan ina gaya maka na kafa tarihi ni ne direban da za a yi min lodi doguwar mota ce sai an take ta da kaya balbodi in ɗauke ta in zumbuɗe ta in yi bacci na san raina mota kuma tana tafiya mai na ya ƙare a daji in yi gyatsa yadda zan ji na koshi haka mota za ta koshi da mai to wannan wani sirri ne da kake da shi addu'a ce akwai wata waka da ka taɓa yi min lokacin kuna tuki ta irin mawaƙan da ko za ka ɗan yi wa masu kallo su masu ɗan ai waƙoƙin makahuci ne na fahimta ai kai waƙar a'a ba wannan da muka juya wacce akwai wata waka da za ka ga kana yi kana bubuɗa kamar ta farauta
To zakin maza? Waka ce ta makaɗa na da. Makaɗan gargajiya. Irin makaɗanmu na gargajiya da aka yi. Ina tunanin lokacin da kake tuki lokacin ka saba. Lokacin wannan a wannan lokacin na saba da wannan irin waƙoƙin. Ina ga waƙar dai da kake lokacin ta ɗan anace. To shi watan marigayi ɗan anace ya shahara a fagen waƙoƙi na gargajiya na Hausa. Kuma mutumin Ganda ne ta jihar Sokoto. Shi ne mai yi wa barayi sata waka? A'a! Shi ɗan dambe yake waka, shi wancan kuma Gambo ne. Shi ne mai yi wa barayi waka da 'yan caca da 'yan sane. Ka san shi rukuni na mawaka iri-iri ne, akwai makaɗan 'yan kasuwa, akwai makaɗan maza, akwai makaɗan nishaɗi. Kaga irin kamar su wannan bawan Allah da ya rasu dan maraya, ai kaga makaɗin nishaɗi ne, kamar su dan matawalle, duk makaɗan mawaƙan nishaɗi ne. Kana zuwa ga raya yanzu? Wani lokacin ba na gaya maka ni da kaina idan na farka irin tusan nan, ka san ita riba fitsari tusa, in har ka tsuguna za ka yi bawali, to in kai tusa shine kai ci riba, amma ba kai tusa ba baka ci riba ba. To wani lokacin da na tsuguna zan fitsari da tusan nan ta kwace sai ka ji ta ce barhaza saboda tsaban zuwa kallon garaya. To masu kallon mu a daidai wannan gaba za mu gintse wato wannan shiri na rumbun dariya, sai kuma mu tafi zauren mu na nishadi domin shakatawa tare da ku, sannan kuma Allah ya kai mu wani makon. ce amarya afiya ta ci kwalliyar girma, imaran ina ango biki ake na alfarma. Mama ga amarya alkawari ya cika garkuta da baya. Mama ga amarya, mama ga amaryar soyayya. alkawari akwai daɗi, cika shi sai gidan girma. Imran muna ta mamurna, ka samu duk abin nema. Wajen amarya zan juyo, mai halikanta daga dama. Soyayya ce abin nema, mama a yanzu kun girma. Ku ƙara godiyar Allah, zaman ku ba na wasa ba. Mama ga amarya alkawari ya cika garkuta da baya. Mama ga amarya, mama ga amaryar soyayya. daɗin zamanin soyayya ba wai zama na wasa ba. Na gaida mama 'yan mata, matar da ba ta yara ba. Imran amana ya baki, baki riko na wasa ba. Zaman gidan miji jari, tun ba ciki da goyo ba. Yadan kula da 'ya'yanku ba za ya kirgu na ba. Mama ga amarya alkawari ya cika garkuta da baya. Mama ga amarya, mama ga amaryar soyayya. Idan mijinki ya dawo, ki ɗau abinci ki kawo. Daɗin zumunci zai kawo, daɗin amana zai jawo. Gode abin da ya kawo, ko da gyaɗar cikin ɓawo. Zaman gidan miji riba, ai mama ba ta wasa ba. Allah ya baki kin samu, gode ba kya yi shirme ba. Mama ga amarya alkawari ya cika garkuta da baya. Mama ga amarya, mama ga amaryar soyayya. Mama sai a gaishe ki, Allah ya ƙara jin daɗi. Mijinki shi ya zaɓe ki, za ku yi zama na jin daɗi. Da zuciya da
ki lafiya mama, tashin ki lafiya mama, angon ki na yabo mama, gida suna yabo mama, haske kuke a al'umma, mai shimfiɗa da tabarma, amarya sanya takalma soyayya da akwai girma, mai gidanki ne Imran ba zai